A duniya inda ranka dole za ka sha kallo. A duniya akwai gwagwarmaya sannan kuma akwai fama. A duniya wasu ba su da gurin kwana, a duniya wasu kuma ba su shan rana, a duniya wasu kuma ga su na fama. Da yanayi ne ke sanya zuciya kuna, waɗansu babu na ce ko dare zuwa rana, waɗansu sun wuce ma dukkanin tunanina. A duniya ne, a duniya wani bai san ina iyaye ba. Da malami da jahili akwai a duniya, da zalimi da adali akwai a duniya, da mai kuɗi da tallaka duk a duniya, da masu laifi da masu gyara, waɗansu babu lafiya dare da safiya. A duniya ne waɗansu tausayi.